ku 'yan kwamen me yake damun ku ne? Ku ba kwa kishin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Ina mamaki in ga na shiga cikin wa'azin malami in ga wai 'yan kwamen wani yana zagi. Kuma mutumin nan fa ba yaban kansa yake ba, ba kare kansa yake ba, ba kare wani ƙungiyarsa yake ba, ba kare wani shehunsa yake ba, yana kare manzan Allah ne. Amma kai ka fito kana zaginsa, kana rubutu, kana kwamen. Anya bara a ce kai ma akwai ƙiyayyar nan ta manzan Allah a ranka ba? Wannan ba daidai ba ne. Kuma duk wannan zagin bara ka taɓa ganin masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga comment ɗin wani malami ko zagin shehuwa yake yi ko zagin me yake, wallahi ya zage shi ba. Bara ka taɓa gani ba. Dole sai dai yaran wahabiya ku kuke wannan abun, to wannan ba daidai ba ne. Ana fa maganar manzan Allah ne. Ai akan manzan Allah dole ka nuna bakin cikinka in dai kai social media ka mai amfani ne. Me amfanin datan ka, me amfanin social media ka da bara ka iya fitowa ka kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ka nuna bakin cikinka akan masu taba martaban manzan Allah. Amma wani ya zo yana karewa, ka zo kana zaginsa a comment. Gaskiya wannan ba daidai ba ne. Sannan ba ƙarya ba ne ga yadda muke, duk wanda ya bari ana taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma wani ya zo yana karewa shi kuma yana bakin ciki, to fa dole wannan ƙiyayyar ta manzan Allah kai ma in baka sani ba fa ta shafe ka. Kuma wannan ƙiyayyar zai sa ka mutu ba imani, ba wai ƙarya ba ne, da gaske ne. Don haka a kiyaye, a kula, a san me za a yi. Idan kun bar mana manzan Allah ne mun gode, alhamdulillah. Mu ne muke iya fitowa idan an taɓa manzan Allah mu nuna baƙin cikinmu, mu nuna kishinmu. In kun bar mana ku ba kwa son sa, to mu alhamdulillah muna son sa. Amma in ba haka ba, ya ra'ayi mutum yana kare manzan Allah kuma ka fito wai a comment wai kana rubutu kana zagin sa, baka ma jimi yake ga ba, baka duba hujjojinsa ba, baka komai ba, kai kana zagin sa. Ba fa yana zagin ka bane, kai bai taba ka ba. Ko kun manta da cewa duk wanda ka zage shi haka kurun ba akan haƙƙinsa ba, ka rage mai zunubi ne. To ina ga wanda yake kare manzan Allah kuma ka zage shi, yaya matsayinka a gun Allah? To gaskiya wannan mummunar ɗabi'a ne, wannan wata guba ne wanda aka shayar da ku. Idan ba ku yi ƙoƙari kun cire wannan gubar ta hassada da ƙiyayya ba, to gaskiya abun ba dai muku kyau ba. Salamu alaikum wa rahmatullah.